الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan guri kamar yadda aka gani masu saurare mun shigo a yanzu sai aka yi sa'a ga shugaba na ƙasa na ƙungiya Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullahu ga kuma sakatare na ƙasa na ƙungiya Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe ga kuma babban shehin malaminmu Fadilatul Doktor Abubakar Saminaka Algwaru da kuma shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatul Doktor Jalingo a daidai wannan lokaci. Kowa ya riga ya san abin da ya same mu na babban rashi aka yi, mu uba gare mu su kuma aboki gare su ta fuskar ainihin wato da'awa. Addu'o'i suna maimaita daga guri zuwa guri, wasu har saƙo suke bayarwa akan cewa Allah ya ji kan malam, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa iya wahalar kenan, inda aka tafi Allah ya sa ya fi inda aka bari, abin da ya bari na zuri'a a bayansa Allah ka yi masa albarka. So akwai ɗan jawabi da nake so in gabatar takaitacce. Akwai ga Malam Ali, ga Malam Usman yana tashi, sannan da kuma Malam Ali daga Sokoto. Akwai ran da na bugo mota tun daga Kaduna na taho nan, kawai abin da ya kawo ni bayan malam ya fito daga asibiti in zo in gaida shi. Da haka da na zo sai na fara tsayawa Zamfara, sai na rage hanya, sai na kwana ne wani abu, da safe sai na shigo nan. Lokacin da na shigo nan muna tare da su Malam Usman da ƴan uwa da muke tare da su a nan gurin. Sai malam ya ja ni sai shigar da ni nan ɗakin. Muka yi wata tattaunawa da shi, na ganin ta kai tsawon minti kusan 33, wanda ƴan uwa da muka zo da su bai yadda kowa ya ji ababen da yake so mu tattauna da shi ba. Ababen da muka tattauna da malam, ko Malam Hussaini ne yake ɗagare shi, ban taɓa tattauna mai muka tattauna da malam ba. Amma wasu daga cikin ƴan uwa bayan na ban nan gurin, da na faɗa musu cewa ga yanayin da na zo na samu malam ga kuma yadda muka yi da shi, wallahi wasu kuka suka yi a daidai wannan lokacin. Mun sani cewa malam ya kwanta a asibitin Kudu, ya faɗa min a nan gurin cewa likitoci konzultar guda 7 ne suka duba shi, maza 2 mata, mutum 9 kenan. Da ya kwanta a wannan guri, sannan ya ce sun faɗa mai cewa a yanayin da yake ciki, wato zuciyarsa ta riga ta samu matsalar da idan ya wuce gate kaza, kuma sun faɗi cewa shawara kai dole a san yadda za a fita da shi a waje. A wannan lokacin da na zo ni da shi yake faɗa min a nan ɗakin cewa da yana da naira miliyan 3 zuwa 4 wallahi da ba zan same shi a nan gurin. Ko da na zo na samu malam ya rantse min da Allah, ya ce wallahi da daddare ba iya bacci, sai dai ya samu guri kawai ya jingina, ya yi kamar awa 2 haka a jingine, a zaunen yake iya bacci, daga nan shikenan ya gama yin bacci. So da na tashi, su shugabanni, wanda ya san harkar shugabanci dole sai kana wa mutane uzuri. Dan ba da misali da kaina, akwai 'yata wacce na haifa, duk wanda suke tare da ni sun san tafi kowa shakuwa da ni cikin 'ya'yana. Kuma ina zaune a gida, inda za a ba ta zaɓi cewa da mamarta ta yi tafiya ta batta da ni in yi tafiya, za ta zaɓi gara mamarta ta yi tafiya ta bani. Amma wallahi akwai lokacin da ina zaune a cikin gida, ta bar gidana ta je ce kwana 5 a gidan yayana, wallahi ban san ba ta gidan ba. Sai da mamarta ta ce min yau wance kwananta kaza ba ta gidan nan, baka ganta ba kuma baka yi tambaya ba. Sannan sai na hasaso cewa ban ga yarinyar nan ba ta gidan nan. To mafi yawancin wanda suke karantar da addini, za ka samu lokacin da suke bayarwa a waje don al'umma ta gyaru, ya fi lokacin da su suke bayarwa a gida saboda iyalansu. Sannan kuma hatta organization ɗin dalilin kafa ta shine
shugabanni aiki ya musu yawa, ba ka iya cewa idan kana yin wani abu ka jira sai kai ba za ka yin abin da za ka yi ba sai wani ya zo. Wannan shine dalili. Da na fita daga nan sai na buga wa malam Naziru Buda waya daga Zamfara, na ce mai ga halin da na zo na samu malam a ciki. Daga nan na buga wa Imam Suleiman waya, shugaban kungiya na Lagos. To daga nan ne wa Dangote magana har aka samu da haɗin gwiwar ita kungiya din malam ya samu ya fita ya je waje. Allah ya saka ma Dangote da alkhairi ya dawo. So wayannan su ne ababen da suka faru a wancan lokaci din. Abin da nake so, Malam Bakar Salu Zaria ya ga ayin wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Malam Bakar Gida ya bar mata guda 4 yanzu, sannan ya bar 'ya'ya 17 a yanzu. Ga Malam Anas ga Malam Anas a zaune shine babban ɗa. Malam Husainu kuma duk da ba shi bane babba, amma ta fuskar abin da malam ya bari na karatu da karantarwa shine babba. Malam Husaini mun je koyi tare da shi kusan kwanan mu 100 a ɗaki ɗaya. Mutum ne da Allah subhanahu wata'ala ya bashi hazaƙa ta karatu ƙwarar gaske. So ni kiran da zan yi kira ne kamar haka. Abu na farko, gaskiyar magana, yanzu ga malam ya rasu, za a yi ta tururuwa ana ta zuwa gidan. So ka ba da wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya. Idan yanzu ne masoyan malam Giro na hakika za su bayyana, da kuma waɗanda yake dama kawai da'awar san ake yi. Irin wannan tururuwar da malam Bello Al'adamawi ya rasu an yi ta gab da zaɓe, shekara ina ganin wajejen 2015 ne. Da malam Bello Al'adamawi ya rasu, in ba mu da muka zama dolen shi ba, na cikin dalilan da yasa nake girmama Alhaji Shehu Buba har yanzu. Kusan duk Najeriya shi kaɗai na sani a matsayin ɗan siyasa da wani malamin addini ya rasu. Ran da malam Bello Al'adamawi ya rasu, ya bar basussuka ana bin shi. Ya ce don Allah yana roƙo in ya mutu kafin a kai shi a rufe shi, bashin da ya mutu ana bin shi, don Allah a taimake shi a biya bashin nan. Da Alhaji Shehu Buba ya zo, wallahi bai bari ba an rufe malam Bello Al'adamawi sai da ya tabbatar da duk bashin da ake bin shi a biya bashin. Sannan abu na gidan da yake ciki lokacin da ya rasu ba nashi ba ne, sannan muka yi yunkurin a siya wa iyalan gidan ya mallaki gidan, su mallaki gidan, ya ba da gudunmawa gurin siyan gidan. Sannan tsawon shekara 8 nan da muka toka cikin shekara na 9 a yanzu, yana cikin ɗaiɗaikun mutane da ba su yi watsi da lamarin gidan malam Bello ba, suna bibiyar iyalan, suna kula da su don su ga cewa ba su rayu ba rayuwa ta tozarci da wulaƙanci. To irin wannan halaccin idan mutum ya alaƙa da malamin addini, wallahi ba kowa ke da irin wannan halaccin. An zo an taru, Allah ya ji dan wani ya rasu, shikenan an yi gaba. Magana ta kusa da ƙarshe da nake so in rufe da ita, da yawa daga cikin malamai da mutane suke gani, wasu rayuwar da suke rayuwa ce ta rufin asiri. A yanzu jiya da daddare, jiya da daddare, shi Malam Bakar Salu Zaria wajen karfe 2:30 wani ya kira shi, wai da Allah kudin haya ne yake neman ciko, karfe 2:30. To daga nan ya an tiyawa da shi mai neman kudin haya da dillalin. Yanzu akwai ma'aikacin da jiya yana aiki a federal government, ana ba shi albashi ya fi naira 400,000. To ana bin shi bashi. Ina so in faɗi waƙi inda malamai masu da'awa suke rayuwa ne don mutane su sani, saboda malam Giro ko da ya bar duniya, malam Husaini mun sha yin magana da kai ka sani, wani lokaci bashi yake ci don hidimar al'umma. Yanzu daga Gombe ka fito, shugaba Allah ya ce muke ka, Malam Albani kura kwanan nan an kashe shi. Yanzu da ya mutu, hatta gwamnatin jihar Gombe da wayar iyalan shi aka tafi da ita duka. Babu wani abin da ya samu Malam Albani a harkar da'awa, a kashe shi ko a hanyar kuwa, duk cikin mu da kuwa abu yana yin samun shi. So shin haka ya kamata ya zamanto mu dinga bari idan wani a cikin mu ya faɗi ya mutu shi kenan mu bari bayan shi ta tozarta?
ai ba yadda za a yi haka in dai maganar nan dan Allah abin da ya same shi wallahi yana iya samun kowa a cikin mu a matsayin sa na mai dama in wani a cikin mu in ya bar duniya babu tabbas iyalansa za su wulakanta gobe ne ko wani in ya bar iyalan sai sun wulakanta abin da ya kamata mu shine lokacin da matsala ta toma wani mu tashi mu tare ta kafin ta zo kanmu wannan ita ce sadaka da in kwantaka ta musulunci ina faɗar damuwar ne a inda ya kamata a ce na faɗar damuwar wannan shine dalili saboda haka ina faɗar wannan waƙi ne abin da ke faruwa yanzu siyasa aka yi ga shugabanninmu nan muna jin irin zagin da ake musu da cin mutuncin da ake musu wasu saboda sun fito ƙarara sun ce ai muslim wasu saboda wani dalili kaza duk zagin da ake wa malaman addini idan ka hada bin nisba zuwa ga abin da 'yan siyasa ke samu bai taka kara ya karya ba akan abin da malaman addini ke samu yanzu ministoci aka nada wani malamin addini aka ɗauko aka bashi minista nawa suke samu malaman amma kullum zagin su ake yi ana ganin kamar su ne sannan responsibility da suke ɗauka cikin al'umma su 'yan siyasa ba sa ɗauka yanzu yadda ake zuwa da matsaloli gidan Malam Bakar Girisan da yake rayu ta yi wanda yake zaɓaɓɓe ne ɗan siyasa ba a zuwa mai da matsala gidajensu wannan abu ne wanda yake waƙi kowa ya san wannan so yanzu al'ummar da yanzu aka waye gari cikin abin da yake faɗa min mamashi tana gidan haya shi wannan kuma na san albashin shafi 300 waye yanzu yana so zai gina mata gida ni yake so in bashi kuɗi ya jari ya waye yanzu muna kan hanya da safar nan wani ya turo waya ci kuɗin sirikin shi miliyan 2,200 zai kai shi police station ni yake so in aika mai da kuɗin da shi sirikin shi zai ce mai mutunci ya ci kuɗin shi amma ni zan rufa mai asiri so wannan duka yana daga cikin waƙi ni shawarar da nake bayarwa ya kamata a yi tunani da 'yan siyasa a jihar Kebbi da mataki na ƙasa Malam Husaini dai gashi muna tare da shi ko mota bai da ita ta da'awa so saboda haka kiran da zan yi na ƙarshe duk wani wanda yake da abin da zai taimaki gidan malam a yanzu ne zai taimake shi kuma duk wanda zai ji zan buga mai waya babba ne shi a jihar nan to zan iya buga mai matsalar waya a kan matsalar gidan nan ni da matawa ba na yi wannan ni shine kiran da zan yi kuma Allah madaukakin sarki ya bada ikon gyara yadda malam yi amfani da lokacinsa ya karantar da mutane addini to Allah ya tsare mutuncinsa sanda yake da dama da sanda bai da dama wannan shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم so dan jira minti biyu ko dan ba su hakuri minti biyu to assalamu alaikum wa rahmatullah mun saurari jawabi mai ratsa zuciya daga bakin ɗaya daga cikin matasan maluma da Allah azurta mu da su Malam Musa Yusuf Asadu Sunna Allah ya saka masa da alkhairi na san lokacin da malam yake bayani wasu suna jin abun kamar ana dan tsikarar su saboda gaskiya yake faɗa kuma idan aure irin wannan ba za a faɗi gaskiya a faɗi abin da ya kamata ba ban ga inda ya kamata a faɗe ta ba saboda haka Malam Musa Yusuf Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka kuma wani abu da na san malam da shi cikin karamomi da Allah ya wa malam ka ƙara tuna min da shi wato shine na damuwarsa bai so kowa ya sani zai iya ƙoƙarinsa wajen ɓoye damuwarsa har damuwar ta kai wani matuƙa ba zan manta ba mahaifiyata da Allah ya karɓi rayuwarta Allah ya gafarta mata sai da ta kai kwana 3 bata iya cin abinci ba bata iya shan ruwa ba wallahi ina ɗanta ban sani ba sannan a gidana take zaune matata bata sani ba abincinta in aka kawo duka sai dai ta ba yara kuma ta hana a faɗa wa mutanen gidan duk sanda zaka shiga wajenta kuma zaka same ta zaune ne akan carpet tana kallon alƙibla tana azkar duk sanda zan shiga abin da zan same ta kenan sai ta dakata mu yi maganar da za mu yi to saboda haka ban iya gane wani hali take ciki sai da aka yi kwana 3 kamin matan gidan su gano abin da yake faruwa aka buga min waya ina Abuja na taso a firgice na zo na ce Hajiya don girman Allah ya za ya ce rashin lafiya har ya kai ga kwana 3 baki iya ko shan ruwa baki iya cin abinci ban sani ba tace kuna can kuna ayyukan addini bai kamata yanzu da abin da zai dauki hankalinka ba
na ce hajiya ina so ki ga min a duniya wani aikin addini Allah ya dora mun da ya kai in kula da ke, ban san wani aikin addini da Allah ya dora mun kamar wannan ba. Nan take muka dauka muka kai ta asibiti, amma kamin mu ankara mun riga mun makara, Allah madaukin sarki ya hukuncin sa. To na fahimci malam shi ma yana da irin wannan ɗabi'ar da al'adar. Lokacin da yake fama da wannan rashin lafiya da malam Musa Yusuf ya yi magana akan ta, shugaba ya samu labarin rashin lafiyar, kuma da shugaba ya samu labarin rashin lafiyar, shugaba ya dauke ni muka je muka samu dan uwa Abdulaziz Yari Shatiman Mafara. Shugaba ya ce masa ga halin da malam yake ciki, muna so ka taimaka mishi. Nan take ce ga kuɗi naira miliyan 5 ku kai shi asibiti a Cairo. A wurin shugaba ya kira malam ya ce ka turo account a saka maka. Lokacin da aka yi magana da Suleiman, ya yi magana da Dangoten shugaba ya kira ya ce gashi an ban labarin wani malami bai da lafiya cikin malamanku, to amma na fi so magana in zan ji in ji a bakinka. Shugaba ce masa kwarai da gaske, malaminmu ne kuma ga halin da yake ciki. Ya ce to muna da wata asibiti a nan wurin Lagos, mun ɗauko malum abin nan likitoci daga Turai, ban tsammani akwai wata asibiti da za ku je a duniya wacce tafi wannan, inda wajen likitoci da kayan aiki ne. Mu muka buɗe ta saboda irin wannan abin yakan iya taso mana kan a fidda mutum waje ya bata lokaci saboda biza ko wani abu. To idan kun amince ina so a ɗauko shi a kawo shi nan, za mu yi jinyarsa gaba ɗaya. Shugaba ya kira malam ya gaya masa cewa to ga yadda suka yi da shi Dangote. Irin wannan maganganun ba mu yin su, amma tun da har ka dan fito da irin maganar ka, akwai bukatar mutane su fahimce ta. Da a ce mu ka samu shugabanni kai wa maganar ba a jama'a kai ta haka public ba, kuma ana dauka ana iya sata a social media duk duniya su gani, to da ba zan yi wannan maganar ba, domin sirrin malam ne. Shi yasa bai gaya wa kowa bai kira ka kai kadai a daki ya gaya maka. To da mu shugabanni ka kira kai sai mu maka bayanin abin da baka sani ba. To sai ya zama na kayi bayanin a social abin nan a nan gudun social media publicly, to akwai bukatar mutane su me yake faruwa. Sai kira malam ya gaya masa cewa to ga abin da Dangote ya faɗa. Duka wani mutane nake kiran sunayen su suna nan a raye, ga duk wanda yake da alaka da su yake so ya confirm. Sai malam ya ce a shi bai so a kwantar da shi a nan, ya fi sabawa da likitocinsa na Cairo. Idan za a bashi gudunmuwa ya tafi Cairo ya fi bukatan haka. Saboda haka shugaba ya sake kiran Dangote ya ce masa to ga halin da ake ciki, malam hankalinsa ya fi kwantawa da ya je ga likitocinsa waɗanda suke Cairo, waɗanda ya saba da su. A wannan lokacin Dangote ya ce to shikenan, nawa ake bukata? Shugaba ya sake kiran malam ya ce mun yi magana da Dangote, ya ce nawa ake bukata? Malam ya ce abinda ake bukata kuɗi kaza ne, dala 8,000. Sai Dangote ya bada dala 10,000, ya ce to ga dala 10,000 a ba malam. Shi limamin aka baiwa, kuma limamin ya turo aka danka wa malam. Bisa wannan ne sannan ya yi magana da Badaru, gwamnan jihar Jigawa, domin a ɗauki nauyin tafiyar jirginsa, wannan kuma abin da ya shafi magani da duk bukatun da ake bukata. Yadda aka yi kenan, aka ɗauki malam aka je aka kai shi a wannan tafiya da kake magana akan ta. Bayan ya yi wannan tafiyan ya je ya dawo, an ɗan samu watanni kaɗan, malam ya zo ya same ni ya ce ka sake wa shugaba magana, ya yi haƙuri, ni mutum ne mai larura, don Allah ya taimaka ya sake ɗaukan nauyi na in sake komawa Cairo. Sai shugaba ce to in za ka je Cairo ma ina so daga nan ka wuce Saudiya ka huta. Shugaba shi ya san buge-bugen da ya yi, malam ya zo har a nan masallaci ya yi bayani, yana cewa na je Cairo na dawo, wasu na cewa gwamnatin Kebbi ce ta ɗauki nauyina, babu wanda ya ɗauki nauyina sai ƙungiyar Izala ita ce ta ɗauki nauyina. A sanadiyar wannan shugaba ya ɗauki malam ya kai shi Cairo, kuma ya ce man in taso ni ma in zo domin mu zo mu ga jikin malam. Ni ma na tashi na je Cairo, gane ga shugaba ga malam, aka kai malam asibiti. Sannan ga ina wa yake da suna wancan bawan Allah kuma shugaba ya ɗauki nauyinsa domin ya raka malam. So ƙarshe muka je Cairo, akan daga nan za mu wuce da malam zuwa ƙasar Saudiya domin shugaba yana so ya huta. Sai likita ya ɗaga ranar da za a yi masa aiki, zai gan shi, sai ya ƙara masa kwana 10 ko sati 2, wani abu mai kama da haka. Malam hankalinsa ya tashi ya ce to shugaba ya za a yi, biza ta single entry ce ba multiple entry ba ce, in har na bar garin babu dama in sake shigowa, kuma ina so in je in yi wannan umra da ka ɗauki nauyin zan je da ita. Shugaba ce babu matsala, ko wata ɗaya suka ce ka yi, ka tsaya kai wata ɗaya, na ɗauki nauyin hotel ɗinka da abincinka da duk abin da ake bukata. Zan je Saudiyan kuma zan sake dawowa. Muka wuce da shugaba Saudiya, muka je muna gama umra, shugaba ce mu sake dawowa Cairo wajen malam. Muka sake dawowa Cairo, muka same shi. Ashe likitan akwai hikimar da yasa ya ce masa sai bayan kwana 10 zai gan shi. Ya gane gajiya ce ta yi wa malam yawa, ba asalin ciwon ba ne.
kwana 10 in ya hotel zai huta ko ba zai huta ba. Muka dawo muka samu malam yayi kyau gwanin ban sha'awa. In za mu je masallaci ne da shugaba sai mun hada da gudu muke ebin malam. Allah madaukin sarki ya bashi lafiya. Muka zauna muka ce ya jiki, yace jiki na ya riga ya warware, ban taba jin lafiya a jikina ba kamar yanzu. Duk abin da muke tsoro din da likita ya gwada ya samu ba wannan bane, gajiya ce ashe ta mun yawa. Muka ce to alhamdulillah. Shugaba ce to zan dauki nauyin ka sake wucewa Saudiyar, ka je ka ƙara zaunawa sati 2 ka ƙara hutawa, dan na san halinka kana dawowa da an buga maka waya an ce ga wa'azi a gari kaza ko lungu kaza, ka buga mota ka kama hanya ka tafi kenan. Malam yayi godiya, sai malam ce ya same ni ya gayawa, yace wallahi sakatare hakunya nake ji, akwai abin da nake so na gayawa shugaba na kasa gaya mashi. Menene kake so ka gayawa shugaba aka ramaka lada ba za ka gaya mashi ba? Yace an rubuta min magani, a nan za a fi samun maganin mai kyau, ko a siya min na wata 3 ko a siya min na wata 6, yadda in naje zai raka ni, amma na shekara guda suke so in sha. Nace karka da zan gaya wa shugaba. Nace shugaba an rubuta wa malam magani ana so ya sha na shekara 1, amma yana so don Allah ka taimaka ka siya masa ko na wata 3 ko na wata 6. Shugaba ce tunda na shekara 1 zai siya, na shekara guda zan siya. Nan take yasa aka faɗi bincika kuɗin maganin nawa ne. Aka samu kai ina dan uwa da yake tsaye haka aka yi. Wato malam Musa Yusuf akwai abun da baku sani bane, ko ba za mu ga ba san mu ga muku ba. In za ku yi magana irin wannan ku rinka yin ta, ku fara samu mu a saurara, ku rinka tuntubar mu kamin ku zo ku fiddo da ita, sai mu muku bayanin abin da baku sani ba. Nan take shugaba ya bugo Najeriya, babu kuɗi hannunsa sun kare, ya bugo waya gida ya ce maza SA na shi je samu masa kuɗi duk inda suke, naira miliyan 1 da wani abu kuɗin Najeriya. Ya bada account din masu maganin, aka sanya account din a ciki, aka kuma turo da wannan kuɗi kuma aka sayi wannan magani. Bayan an sayi wannan magani, likita ya ce kuma idan shekara 1 ta yi to ana bukata ya sake dawowa. Shekara 1 ba ta yi ba, zo mu wa'azin da aka je muka je wa'azin ka zaure, sai da shugaba sa kiran malam ya ce malam wai har yanzu shekara 1 nan ba ta gama cika ba ne da ba za ka koma asibiti ba? Ya ce shekara 1 nan akwai dan sauran lokaci kaɗan. Ya ce amma na gane akwai matsala shugaba, akwai bukatar na koma. Ya ce akwai su kuraje duk sanda suka fara fito mun to zuciyata ta fara samun matsala, akwai bukatar in sake komawa zuwa asibiti. Shugaba ce to don Allah in ka koma gida ka shirya ka natsu ka sanar da ni saboda mu sake komawa da kai asibiti. A cikin wannan satin ba shi ya tuntubi shugaba ba, shugaba ne ya tuntube shi. Har wasu kuraje sun fito masa wanda da su yake gane ciwon ya zo zai tashi. Wa'azin rano nake so in ce ba ka zo da ba, wa'azin rano da muka bude masallacin Juma'a da su yake ganewa, amma bai iya gaya wa kowa ba, har sai da shugaba ya tuntube shi tukuna. Shugaba ce don girman Allah ma da duk matsalar ta taso ko kaka take ka sanar da ni. Yake cewa haba akar makalla, yanzu halin da ake cikin nan na damuwa, ka sai kayan abinci ka raba mana duk Najeriya gaba daya, kuma a wannan halin da ake ciki zamu kawo maka damuwa? Shugaba ce ai ba ni nake yi ba, bayan Allah ne suke yi, kuma musu magana za su saurare mu. Sannan dan abin da muka mallaka amfanin sa kawai kenan. Mun koma gida, shugaba shi ya wakilce shi kamar da na faɗa, wazi da aka yi na walima da aka yi Sokoto, ya dawo ran Litinin. Talata yayi nasiha anan da daddare. Laraba ciwon ya tashi da safe. Duk da haka ana sanar da shugaba cewa ga ciwon ya tashi. Ina shiga Gombe na kira shugaba na ce gafa jikin ma an ce ya tashi. Ya ce mun yi magana, alhamdulillah na yi magana da Husaini, har ma ya samu tashi, ya je ya zaga ya yi tsahara ya kuma yi sallah. Yanzu ga ni airport zan shigo Yola, da na shigo zan kira ka a waya a daren nan na yau mu tsara yadda za mu ɗauke shi mu fi da shi Cairo, duk da lokacin bai yi ba, tunda jikin ya tashi ya kamata ya kama hanya tafi. Dama na yi magana da shi. Ya ce min kuma na yi magana da su Husaini cewa su tana da passport ɗin malam a kusa. Ina Husaini yake? Shi ya yi magana su tara da passport ɗin malam a kusa domin a gaida za a ɗauki passport ɗin malam a je a kai shi. Ina fata an fahimci wannan. So idan har akwai wani abun da ya faru na damuwa ko matsala akan malam, ba mu ɗauki mataki akan shi ba, shugaba bai ɗauki mataki akan shi ba, ina rantsewa da ubangijin al'arshi sai abin da ba mu sani ba, sai ba a taba gaya mana ba. Ni na san akan samu ya fi sau 100, ba a taba samun matsalar da ta gito duk wani abin da ya shafi ma da tsakaninsa da kungiya ni ya yadda da ni ne zai iya gaya wa sirrinsa, yana kuma gaya min zan kira shugaba an gaya mashi. Ina rantsuwa da ubangijin al'arshi ba a taba yin kwana ɗaya ba aure da matsalar ba. So wayannan matsaloli da ake faɗa cewa ana sakaci, magana gaskiya ce, ana sakaci, amma al'umma ne suke sakacin.
amma mu yadda muka san tsadar da wa'annan bayin Allah da wa'annan malaman suke da shi, duk lokacin da naga aiki ya mun yawa hankali na tashi na rasa inda sa kaina, zan ce ku bincika wata kila malam Giro bai da lafiya. Daga ran da aka ce ya kwanta bai da lafiya, rabin aikin da yake yi kanmu zai dawo, a jikinmu ma sai mun ji cewa za mu shiga bala'i. Saboda haka ko dan mu samu hutu ma muna da buƙatar rayuwar malamu ga mun tsare ta. Aikin da yake yi shi kadai mutum 50 ba za su iya yin shi ba. Abin da yasa kuka ji na faɗa muku wannan magana saboda karo ne ya tashi da wata fahimta. Ya ce ashe malam din ma watsar da shi suka yi, ba su damu da shi bane, ya mai rashin lafiya har sai wani ya zo, ina shugabannin kungiya suke, har sai an buga. Duk da shi da yake malami ne ya san nauyin shugabanci, ya kuma ba shugabannin uzuri. To amma masu saurare ba dukkan su ne malaman ba, ba dukkan su ne za su hararo fiqhun da ke cikin maganarsa ba. Wannan dalilin da yasa na ga cewa akwai buƙatar mu dan ƙara haska wani abu. Sannan maganar da ya ta ƙarshe tana da muhimmanci ku dauke ta very serious. Wallahi gaskiya ya faɗa. Yawanci in aka ce malami Allah ya karbi rayuwarsa, irin wannan tururuwar haka za ga ana yi ana ta'aziyya. Amma daga ranar da aka ce babu shi, to an riga an gama. Ba ma wai yana ya mutu ba, ko yana da rai din ma haka ne. Yanzu za ka tafi da awa kai wata uku, aka maka Allah baka dawo gida ba, da wuya ka zo gida ka samu wani ya aiko da budun shinkafa daya, ko ya tambayi iyalanka ya suka kwana ya suka tashi. Alhari ba haka yan kasuwa suke yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Usman gidan manzon Allah ya zo, gidan kawai ya kalla sai ya gane cewa akwai damuwa. Ya ce wa Aisha radiyallahu anha, ya gidan nan yake ciki? Ta ce muna cikin godiyar Allah. Ya gano ta ki ta gaya masa hakikanin abin da yake faruwa. Ya ce na hada ki da girman Allah, na hada ki da girman Allah, ki gaya mun gaskiya. Ta ce bari in gaya maka gaskiya, annabi ma har yanzu bai karya ba sallallahu alaihi wasallam. Sai na Usman, Aisha ta ce ya fita rige-rige yake da iska, yana zuwa ya fara hado da dabino da sauran abubuwa na kusa da za a iya tabawa, aka kawo. Da ya koma raƙuma yawo wallaftu da kayan abinci, har da raguna waɗanda aka yanka aka gyara. Gidan manzon Allah sai da aka cika shi da abinci. Manzon Allah ya leko zai tambaya, ce kun samu wani abu kuwa? Sai ga gidan ko ina abinci. Yace me yake faruwa? Aisha radiyallahu anha tace Usman ne. Waye gaya mashi? Tace yayi in gaya masa nake hada da girman Allah. Ya Rasulullah, an hada da girman Allah, magana ta riga ta kare. Shi yasa na gaya masa gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake fita ya koma masallaci. Waɗanda ke kusa suka ce mun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa lokacin. Yana cewa ya Allah, ga Usman nan, ni dai na yarda da shi, ya Allah kai ma ina roƙonka ka yarda da shi. Wannan ita ce ɗabi'ar 'yan kasuwa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma akramaka Allah, mu a halin yanzu akwai irin waɗannan 'yan kasuwa masu kokari, Allah ya saka musu da alkhairi. Da duk sauran haka suke, da Allah kaɗai san ci gaban da aka samu. Akwai 'yan boko masu kokari, da duk sauran haka suke, da Allah kaɗai san ci gaban da aka samu. Amma ba haka ake ba. Yanzu wani rigar taka da kasa da wannan hular da ka saka, wani idan ya ganka haushi yake ji, ya kafi shi karatu kuma rigar ka ta fita shi kyau. Yana ganin tun da kai kana da karatu, shi bai da shi, to shi kuma ya zama yana da kuɗi kai baka da shi. In ka ji yunwa sai dai a sanya za a taimaka maka. Sannan maganar da kake faɗa cewa malam ana ta bin sa ba su siga, abin da kai malamai har bashi suke ci domin taimakon al'umma. Wallahi gaskiya ka faɗa. Ni inda ka san irin rayuwar da malam ya ta wajen ya zai ya taimaki wasu, da irin nauyin da yake ɗora wa kansa ya zai ya taimaki wasu, to da ka sha mamaki kwarai da gaske. Tun da malam ya rasu, abin da ya hana mu tafiya kenan. Duk wanda muka san yana bin malam bashi sai mun nemo shi, sai ko mun zauna da shi. Ɗayan biyu, ya faɗa mu biya shi, in kuma ya fi Allah ya saka masa da alkhairi. Ina fata an fahimci wannan. Digi da Allah bai ke tsaye. Wato yana son koya mana darasi ne saboda an fidda maganar. Nawa kake bin malam? Naira miliyan 10. Mun yi ya zama saura nawa? Mun yi zama da kai ko ba mu zama da kai ba? Ka kawo mana takarda a rubuce ko kawo mana ba? Daga ƙarshe bayan mun zauna mai kace? Ya ce ya shi wani miliyan 10 har bada. Tun da muka zauna abinda muke yi ne, ba abinda za mu fito mu ga muku kaza muke yi ba. Amma tun da an dan hasko da wata magana da tana iya zubar da mutuncin shugabanni idan aka samu wanda bai san yadda take ba, kuma an yi ta a social media, ba mu da zaɓi sai mun haska wa malam. Shi yasa yanzu da yazo nake cewa malam muna maka laifi. Zaman da ya anagure ce menene? Nace kakan yi wasu maganganu waɗanda da a ce mun tattauna tare da kai da ba za ka yi su ba. Da za mu ƙara haska maka ka fahimci da abu yake. Nace amma wallahi ba laifinka bane. Dan kai kana ganin cewa mun yi girma ka ce ka kira mu ka ji ta bakin mu, amma ba mu taba neman ka cewa ka zo mu tattauna ba. Haka zaka shigo mota ka zo har Abuja ka ce ka zo ka ji shawarorin da za a baka. Mu kuma abubuwa mana yawa ba mu kira ka ba, saboda haka ba laifin ka bane, laifin mu ne.
kuma in Allah da sai mun dauki matakin gyara wannan kuskuren namu. Muna wannan magana da kai a nan gurin daga zamanka, to irin wayannan su ne irin maganganun da nake magana a kansu. Akwai bukatar mu rinka neman ire-iren su lokaci muna tattaunawa domin su fahimce su. Wani abin kuma sirri na shugabanci babu yadda muka iya. Wallahi abin da na gaya muku bai kai 1/10 abin da ya kamata na gaya muku ba. Sauran guda 9 babu bukata ku ji. Allah muke so ya sani kuma ya sani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma yanzu bisa ga bayanin da ka zuru ba zai na samu sirrukan abubuwa waɗanda ba sani ba. Ni ma yanzu da na shigo da kafin shugaba ina zuwa sakatare kafin shugaba ka zo na yi magana da nasu da gwamnati waya ya ce za mu kula ya ci kula da kwarai kafin zuwa ya'yan shi da ya'yan shi da ainihin kasar da ya abin da shi sun zamna da shi kwarai cewa ni a tsakanin mu da malam mu faɗa musu akwai naira miliyan kwarai bisa ga wannan jawabi da aka yanzu na ya haifa shi. Allah ya saka da alheri. Wallahi wannan magana da yayi Ni na san ni ma shaida ne. Shugaba ma shaida ne. Ya zo ya kawo mini cewa Alhaji Sadina bin sa bashi ga halin da yake ciki. In neme shi. kai magana ka ta karshe Malam Musa yau ne fara haduwa da kai fuska ni a Imamu Aliyu Adamu Gonza imamin Gonza na Al-Sunna kuma ne shugaban Gala da Baki na yi guri in haɗu da kai ba yau ba kuma Allah ka yau a matsayin ka matashi mai albarka wanda ta ci babu da'awa ka yi takatan ɗan ga sake maganganu yadda nika ci ina jin ka kullum ina sauraren ka Sunna TV Africa TV ina ji magana wallahi na yi guri in haɗa maka ka rage sake maganganu a iska ka rinka haɗuwarka ka yi yan maganganu inda ya kamata ka yi su ka bar sake maganganu a iska ko wani lokaci wannan shi na ni guri in ni haɗu da kai in faɗe ta tsakana da kai kuma ina roƙon don Allah ka rinka kayyade maganganu yadda ya kamata ka rinka Allah ya saka ma da alkhairi muna fata in mun bar ku mun bar gado kyakkyawa muna madalla a ce ku ne kuma gade mu Allah ya saka da alkhairi Allah ya kara hazaka da ci gaban musulmi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai magana ne? To kafin ta'aziyya alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa mun saurari ta'aziyya daga wurin yan uwa daban-daban, kuma mun saurari shi malam Asadu Sunna Yusuf da irin jawaban da ya yi da kuma saƙon ta'aziyyarsa da kuma wasu abubuwa da ya bijiro wanda alhamdulillah sakatare janar ya yi bayanai. Muna maka kyakkyawan zato, muna kuma yi maka fatan alkhairi. Kuma Malam Asadu, idan baka manta ba, duk wani abu da ya taso ni nakan aika an ce ka zo mu tattauna, amma bai wuce minti 30 ba ko minti 40 muke maganan kuma da babban malaminka wanda yake malaminmu ne mai kokarin karantarwa. Malami na ce maka, na ce don Allah ka nemi Malam Asadu ka ja hankalinsa. Wasu abubuwa kamar yadda shi shugaban jiha ya faɗa a social media ba wurin isar da irin wannan sakonni ba ne, saboda muna ƙaunanka, mun san ƙoƙarinka, mun san yadda tafiya take, kuma Allah ya girmama ka. To yi ƙoƙari kullum ya zamanto akwai waɗanda za su yi maka nasiha su ce gyara ka gyara. Ina da wahala dama mu kira ka mu ce ga abin da muka gani baka taba cewa ba za ka yi ba, saboda haka muna ƙara maka godiya kan wannan. Yanzu ko lokacin da ya faru daga kai sai malam ya gaya maka bukatarsa cikin sirri, ni da kai waya tsakaninmu babu sirri, kana iya fitowa kafin ka gaya wa kowa a duniyan nan ni ne shugaba, ce ga abin da na tattauna da Sheikh Abubakar Gero, akramakumullah da Allah da za ka yi kaza a dau mataki ko kungiya ta yi kaza, kaga da an samu sauki babu wanda ya sani. Amma ka kirawa ne duk wanda ka kira nan ni baka kira ni ba, wanda yake ni ne shugaba gare ka kuma shugaba gare shi. Ina ganin baka min adalci ba, amma dai a lokacin tun da baka faɗa nan ba zan iya cewa baka min adalci ba. Kuma ya kamata nan gaba in wani abu ya faru irin wannan ka neme ni. Sannan hatta makaranta ba gori ba,
da aka tafi zuwa course din Kuwait da Malam Usaini da kai kanka da sauran duk wanda suka yi ai ta hanyar mu ne kungiya muka ce ku je don ku yi wannan course don ya kara muku kima da daraja in ba mu kaunan ku ba za mu yi wannan ba saboda haka duk wani abu da ya taso kuma na ya shafe mu ko ya shafe wani dan kungiya to baka da hijabi tsakanin mu waya na awa 24 ba kai ba ma babu wanda baya samu na waya in ka aiko min da text zan kira ka in ce na ansa kuma akwai lokacin da mutane suke maganganu da yawa akan mu musamman a kaina ko sakatare ai ka dauki matakin da duk ya kamata amma kafin ka yi sai da ka aiko mini cewa ga abin da ake faɗa amma shugaba kar ka yi magana mu za mu yi maganin su kuma ka dauki mataki kuma ka yi abin da ya kamata kuma mun yaba maka mun yi maka addu'a mu maka fatan alkhairi saboda haka har yanzu ba za mu gushe ba har yanzu kai namu ne in ka yi ba daidai ba kuma za mu gaya maka kai ba daidai ba kuma za mu kira ka zuwa ga ka gyara kuma muna fatan za ka gyara insha Allah saboda haka ba so da ke ka ƙara wani magana ba yanzu ba za ka ce komai ba wannan ya ishe ka Allah ya taimake mu Allah sa albarka Mana sani to shi ga assalamu alaikum bana amara sai magana aka rawa kallah Allah ku yi hakuri da malam ne ya shigo Assalamu alaikum. Wani sani hayi. Da Allah ku dan yi hakuri mun yi baki da Allah. Ina sanar da yake tuna shi. Ka san lokacin da kace malam ki kun kawo malam da kai mu wa'azi. In ka bari sai na mutu wani sai da malam yau zai ke Allah an ba mu waje.